I am a charman dude. Ah, ah! Then that you don't want to learn why. I guess scare Maganako. He didn't tell Bakapata Muriba. Well, I like a Yazami appointment. Okay, in Jack over Gidan Kabakana, Kumanang and Zainta, Kaiwan Parking, Kasajak, Kaiba Mashimba. Rambanza! Rambanza, Yama! Kasami Katarani! Kai! Yata! Kana asibiti ba lafiya mata ta ma ba ta da lafiya ni kai na ba cikakken lafiya gare ni ba ga ruwa ya safka banda abin da zan je yi da mizaji ka ga dan zaki ka kwantar da hankalinka shi Allah subhanahu wataala ko tun kafin ya halicci cuta sai da ya halicci magani sai da ya halicci magani ka san me nake son gaya maka a karamin minista a Abuja eh daktara matuci jana aliyu Allahu akbar mace me kamar maza kwari ne babu wai wallana wannan matar kallabi ce tsakanin rauna ita kadai ce take iya yin abinda miliyoyin maza ce ba su iya yin shi kana dina eh ba kai maganar rashin lafiya ba eh wannan matar da kafarta take takawa a asibitoci wasu bayan Allah za a yi musu aiki ba kudin biya tabiya wasu kuma an rubuta magunguna babu kudin sayi tabiya wayo alana to zuwa take asibitoci irin wannan mutanen ta tallafa musu ta biya musu ai musu aiki masu neman magani a sai magani su koma gida lafiya da Allah a gaya mata inda a kwantar da yata ka kwantar da hankalinka eh zan kai ka wurin ajiya Dr. Ramatu Tijjani Aliyu ba kai maganar kayan noma ba eh to tana ba da tallafi na maganar manoma wa'anda suna son su noma amma ba su da ikon da za su iya yin noma tun daga kan takin zamani eh maganar iri kai in ta kace ma har amfanin gona ya je gida da Allah kai ni shi bai irin wannan halin to idan kaga bai shiga aljanna ba to bai mutu ba eh zan kai ka wurin dakta eh da Allah insha Allah kace ita ce maganin matsala ta kawai dai ranar da zamu je kai wanka a'a kai wanka ranar da zamu je shine kawai annazama ta min al-iman mu je gida ka shirya mu je kuma daga gidan naka ne wallahi dan dai ka kawo hadisi kai a baje rayuwa ta yi wuya wallahi dinna dinna a Najeriya ba sallama kai wata magana ce kai eh wanda ba kai ba shine nazo in ma kwarece to yi kwarece ka ce wai rayuwa ta yi tsada eh a inda mutum bai gano bakin da rafa ina bakin zarin a takaice labari zan ba ku eh dakta Hajiya Ramatu Tijjani Aliyu eh karamin minista a Abuja ina ji kaga wannan baiwar Allah eh mutuniyar kirki ce kaga ka tafi Kano ko Kaduna ko Jos ko Sokoto hudu ko Zamfara biyar ko Kaduna shida ka ji yanda ake labarin baiwar haba dama na san dan ka tafi bari ka ba cigaba da magana ka kana ji ko ina jin ka wannan mata ta ce duk wani mai kacin zabe eh a gaya mashi eh ni zabe a 2023 eh BAT shine za a zabe fasarawa me BAT Bola Ahmed Tinubu ai Bola Ahmed Tinubu dama na wajen mu kuma yanda ka bada sako ya shiga kai ba haka ka ni ka ga abin da sakon da ta bada ya shiga mu ba ka sako mu a gare da mun karba galibi zabi har abada zakara ko Bola Ahmed ya Allah na ji dadi da kuka karbi sakon Dr. Hajiya Ramatu Tijjani Aliyu ina zuwa ai ita ne na kalkadar ce ko gaciya ya samu ce a zabi Bola Ahmed Tinubu ba dan wani personal interest ba ra'ayi na gabi sai ni ta daya ta lura matsalar tsaro ta kaura idan Bola Ahmed Tinubu ya hushi ina jin ka magana ta lafiya eh zai inganta harkar lafiya wai dole na lauku education ilimi ko yan Nigeria ko ilimi a santa sai ma ka ringa tuntube da ilimi idan Bola Ahmed Tinubu ya hau barabara da ka sani Allah sa haka kana ji na to wa'innan dalilan su ne Hajiya Dr. Ramatu Tijjani Aliyu ta lura da su ina a zabi Bola Ahmed ina wa shasha ka abin da ka san Bola Ahmed Tinubu in ka zabe shi ba zai ƙara ni
Ina kira ga mutanen Najeriya maza da mata al'ummar Najeriya gaba ɗaya mu karkade katin zaben mu a zaben 2023 domin zaben sahihin mutum kuma adali ta Alhaji Bola Ahmed Tinubu tare da Kashim Shatima wannan sako ne daga karamin minista a Abuja wato Dr. Hajiya Ramatu Tijjani Aliyu Gimbiya.